abin abade Duran da baka da shi mai baka baya da shi ranar da kai da ɓarawo shawara ko guda ɗaya. Zaki ya gani ya turmuje ni ma na gan shi na ja da baya in bace da Allah ya kiyaye da yanzu ina bayan gari. Da har ida canya guri. Da dai ya da ida canya makaho. Ina zai ce makaho. Kai ayu ita bai ka ayu makaho ita bai ka. Ina jin ka. Abin gudu yanzu ga ya riga ya zo. Ko ba haka ba? Ke kin ga tauzin birdawa. Amma kai sai dai kai cikin abin nan masu wanda ta cinye ka. Ai ko da nunu gida na ka isa an hodi maka. Ka dai hwada cikin shi yaram da kai. Wannan magana ta ka dai wanda haka ganin kamar tana iya faruwa. Wai kai ayu makaho. Lamarin ga sai jalla. Ni na tabbata haka. Akwai yanzu gani ban ga mutanen ga masu dan ba mu karama suna ga sun gito ba. Ko Alhaji ne zuwa ne nan ga shi ba mu ɗan shinkafa na ta te awe mai sanyi doguwar ne mai matsi bai biyo ba. Kukan mota ne jiya sai na hargita. Ayu dan ce ne ka baka. Ka duba gani ko Alhajin ce ne ga mai ba mu karama ga hitar ya buga mota cikin shi. A'a to mun tashi aiki ba shi kenan ba. Na ce maka, ni dai da ƙawawana ba taɓa sani na miƙe ba. Ni ko wani haske ban taɓa gani ba nan da haka ne. Kai ma ka ce dulum kake. Dulum nake yadda haka ki ɗaya babu ƙahu ni ma haka nake dulum. Kai, to Ubangiji Allah ya kama ɗauki. Malam barka dai, a sarkar ka sa ba mu. Kai, ya. Sadaka ma ya hana mana. Haka duk da rai in ciki da abin mu mutu dai kawai ni nan za a ban. Allah ya kawo ɗauki. Amin. Dan ba Allah ruwa ka an ga kura nan. Ai da riƙe ba. Ba za ta ne sai dai ka ja da ke mutum. Abin da ya ci ya ci ka. Ƙwarai kuwa. Haka zalika kuma duk abin da ya ci ka sai ya ci ni. Ƙwarai. Da fatan Allah ka ɗauki. Amin. Na ce duran da baka da shi makaho mai baka baya da shi makaho nan da kai da barawo shawara ku guda ɗaya ma na makaho. Ai har da gurmu mai shi mai shawara su guda mala. Shi ina waƙe kuma za ka sa da kai na yi. To ni ba kai da ni ba kai ka kai na yi. Kai haba. Dole kana da ni aboki na hake kuma dan jagora shi yasa ba ni. Haka ne. Yawa. Daga wani zuwa. Haka. Yi ba, wai ko da yake ina ma ne ba ba gani kake ba. Ai kai ko da hanci ne ko. Kai ya wuce. Wannan ka. Ya wuce. Ruwa an ka nake kaya shiru. Dole ne in shiru. Wani abu ne kaɗan hange kamar kuɗi. Dan kuɗi can fa ne anya ba kuɗi ba ne. Ina jin su kamar kuɗi nawa ni ma ina jin su na gane su. Ka gane su kai da maka ina ka gani. To ba ni gani da zuciya. Haka ne kuma. A dai hikima dan gani gaskiya. Ni zan kawo. In na kawo su ne. Ina ake? Ina ake? Za mu raba yake. Ya ka kone. Ni a matsalar kuturu, a matsalar mutum na kuɗi.